To kamar yadda ka sani da a kewayen Abuja gaskiya ne an sami ɗan kare-karen sace-sacen mutane, amma in za ka duba ƙasar gaba ɗaya in aka lissafa akwai ɗan ragowar haka. To shi kuma wannan faruwar karuwa na wajen Abuja shine ana ta ƙoƙari yanzu a north east da north west da wani bangaren na north central sojoji na ta bin mutanen nan, to duk inda suka samu suka kutsa sai su wannan, kuma makamansu sun fara karewa, sun fara gudu, su rasa yadda za su yi, so suna ta wannan ne don su ga yadda za su kama mutane su sayi makamai. Na tabbatar da cewa mun gano haka kuma mun datsa kofofin samun makaman, kuma da yardar ubangiji za mu tara mu rufe ko ina da za su je. Kamar yadda ka sani ka gani 'yan sanda sun yi tsari sosai na kula da mutane, to mu kuma sojoji suna dazuzzukan suna ta kokarin tura mutanen da hana su gudowa, in an taro ta can a tare ta nan a hana su yadda za su samu damar su zo su shiga su yi bannar da suke yi. Da yardar ubangiji za a sami sauki, kuma shugaban kasa ya kira mu da duka shugabannin tsaro na Najeriya gaba daya, kuma ya yi magana lalle a kawo karshen wannan abin, kuma duk abin da ake bukata gwargwadon iko yana taimakawa da shi domin a kawo wannan karshen abin. Su kuma shugabannin tsaron sun yi alkawari aiki tukuru domin a kashe wannan abin ma gaba daya da yardar ubangiji ba da nisan lokaci ba. Kamar yadda ka sani shi yakin sarika noke yaki ne mai wahala, ba za ka iya baza 'yan sanda ba da duk da technology din naka su shiga ko ina. Mutanen suna bari su ga inda aka dan kauce, ko kuma wasu wanda suka fita daga wani wuri su samu abin da ake kira soft target, su kama su gudu, kuma su ta yadawa. Ana ta kokari mu sa technology aka na yanda za a rinka rage wannan abin da suke yi, sannan kuma ana ta kokarin yadda za a rinka samun mutane su rinka ba mu labarin abubuwan da suka gani da suke faruwa da wuri-wuri, yadda za mu yi kokari mu tare da yardar ubangiji. To kamar yadda dai na faɗa, an yi doka tun kafin ma wannan gwamnatin ta shigo. Akwai doka da ta hana biyan kuɗin fansa, kuma wannan doka tana nan. Sannan kuma a fito fili ana neman kuɗi da za a ce a je a biya kuɗin fansa, yana ƙarawa su waɗannan 'yan ta'adda ƙarfin kama mutane, ganin za a tausaya a zo a tattara kuɗi a yi, yana daɗa ba su ƙarfi. Kuma wannan dalili ya sa ka gani kamar na wannan na Abuja da aka ce an yi, daga kuɗin da suke nema ko miliyan 60 ne, sun daɗa ƙara kuɗin linkin ba linki. Suna nema ganin cewa nan da nan wai an samu miliyan 50 an tattara. Wannan abin bai kamata ba, ko mutane ya kamata su dore. Mun san da ciwo a sace ma mutum yana hannun 'yan ta'adda, to amma idan ba ma dauriya muna daure, lamarin ba zai kare ba. So ina jan roƙon mutane da wannan abin da ake kira crowdfunding, a ta magana ana tattara kuɗi don a biya kuɗin fansa, sai dai ya ƙara cutar da mu da kuma waɗanda aka sata ɗin, ba zai taimake su ba. Saboda haka don Allah don annabi a bari, ba daidai ba ne.